surorinsu da ayoyinsu ga su kamar haka. Matthew yana da sura 28, yana da ayoyi 1071. Markus yana da sura 16, yana da ayoyi 678. Luka yana da sura 24, yana da ayoyi 1151. Yahaya yana da sura 21, yana da ayoyi 678. Ayyukan manzanni tana da sura 28, tana da ayoyi 1007. Ayyukan manzanni Romawa tana da sura 16, tana da ayoyi 433. Korintiyawa ta ɗaya tana da sura 16, tana da ayoyi 337. Korintiyawa ta biyu tana da sura 13, tana da ayoyi 257. Galatiyawa tana da sura 6, tana da ayoyi 149. Afisawa tana da sura 6, tana da ayoyi 155. Filibiyawa tana da sura 4, tana da ayoyi 104. Kolosiyawa tana da sura 4, tana da ayoyi 95. Tessalonikawa ta ɗaya tana da sura 5, tana da ayoyi 89. Tessalonikawa ta biyu tana da sura 3, tana da ayoyi 47. Timoti ta ɗaya yana da sura 6, yana da ayoyi 113. Timoti ta biyu yana da sura 4, yana da ayoyi 83. Titus yana da sura 3, yana da ayoyi 46. Ibraniyawa Filimon yana da sura 1, yana da ayoyi 25. Ibraniyawa yana da sura 13, yana da ayoyi 303. Yakubu yana da sura 5, yana da ayoyi 108. Bitrus ta ɗaya yana da sura 5, yana da ayoyi 105. Bitrus ta biyu yana da sura 3, yana da ayoyi Bitrus ta biyu yana da sura 3, yana da ayoyi 61. Yahaya ta ɗaya yana da sura 5, yana da ayoyi 105. Yahaya ta biyu yana da sura 1, yana da ayoyi 13. Yahaya ta uku yana da sura 1, yana da ayoyi 15. Yahuza yana da sura 1, yana da ayoyi 25. Wahayin Yahaya yana da sura 22, yana da ayoyi 104. Dukka littattafan Sabon Alkawari suna da sura 260, suna da ayoyi 7,950.